Shararre fitacce wannan aka fi sani da Auta MJ bai duba da yadda mawaƙin yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban kuma muka yiwo bincike akan yanayin waƙoƙin da yake fitarwa. Tabbas wannan fitaccen mawaƙi ya cancanci a ce an yaba masa kuma an jinjina masa duba da yadda yake fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya. Ta yadda idan ya fitar da waƙar zaka saurare ta ka ji daɗin ta kuma zaka yi fare ta kai maka commenting na jin daɗi akan wannan waƙa tashi. Na tabbata da cewa wannan fitaccen mawaƙi don wannan shine farkon kasancewa da kai a wannan channel ɗin mai albarka mai suna Arewa CD. Tabbas zaka so ka danna mana kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscriber da kuma alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne zaka ke samun ingantaccen aika ma fitattu iri daban-daban wanda da zarar mun yi kuma da zarar mun ɗora kai tsaye za ku same shi akan wayoyinku. Na tabbata da cewa wannan fitaccen mawaƙi tabbas yana taka rawar gani kuma yana fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya ta yadda idan ya fitar da waƙa zaka saurare ta ka ji daɗin ta kuma zaka yi bari ta haka yi maka commenting na jin daɗi akan to dai dan waye da ka kasance ba ku a wannan channel kuma ka kasance wanda kake bibiye da mu to tabbas zaka biyo mu a cikin channel ɗin domin ka ji wasu bayanai dukkan akan wannan fitaccen mawaƙi wanda ya kasance yana fafata waƙoƙi iri daban-daban masu daɗi masu ratsa zuciya ta yadda idan ya fitar da waƙa tabbas zaka ji daɗin ta kuma zaka yi bari ta haka yi maka commenting na jin daɗi a cikin channel. Duba da wannan fitaccen mawaƙi yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban tabbas zaka yi mana share na bidiyon zuwa dukkan wasu wuraren kan na watsa da domin ka tabbatar da wannan channel ɗin mai albarka kana bibiye da ita kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku musamman akan mawaƙan da suke taka rawar gani kuma suke muhimmancin ƙoƙari sosai a faɗin Najeriya. Kada ya kasance da mu a cikin wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan channel domin ta haka ne zaka ki samun ingantaccen aikan mu iri daban-daban wanda da zarar mun yi kuma da zarar mun ɗora kai dai zaka same shi akan wayarka. Shararre fitacce wannan aka fi sani da Auta MJ bai duba da yadda mawaƙin yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban kuma muka yiwo bincike akan yanayin waƙoƙin da yake fitarwa. Tabbas wannan fitaccen mawaƙi ya cancanci a ce an yaba masa kuma an jinjina masa duba da yadda yake fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya. Ta yadda idan ya fitar da waƙar zaka saurare ta ka ji daɗin ta kuma zaka yi fare ta kai maka commenting na jin daɗi akan wannan waƙa tashi. Na tabbata da cewa wannan fitaccen mawaƙi don wannan shine farkon kasancewa da kai a wannan channel ɗin mai albarka mai suna Arewa CD. Tabbas zaka so ka danna mana kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscriber da kuma alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne zaka ke samun ingantaccen aika ma fitattu iri daban-daban wanda da zarar mun yi kuma da zarar mun ɗora kai tsaye za ku same shi akan wayoyinku. Na tabbata da cewa wannan fitaccen mawaƙi tabbas yana taka rawar gani kuma yana fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya ta yadda idan ya fitar da waƙa zaka saurare ta ka ji daɗin ta kuma zaka yi bari ta haka yi maka commenting na jin daɗi akan to dai dan waye da ka kasance ba ku a wannan channel kuma ka kasance wanda kake bibiye da mu to tabbas zaka biyo mu a cikin channel ɗin domin ka ji wasu bayanai dukkan akan wannan fitaccen mawaƙi wanda ya kasance yana fafata waƙoƙi iri daban-daban masu daɗi masu ratsa zuciya ta yadda idan ya fitar da waƙa tabbas zaka ji daɗin ta kuma zaka yi bari ta haka yi maka commenting na jin daɗi a cikin channel. Duba da wannan fitaccen mawaƙi yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban tabbas zaka yi mana share na bidiyon zuwa dukkan wasu wuraren kan na watsa da domin ka tabbatar da wannan channel ɗin mai albarka kana bibiye da ita kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku musamman akan mawaƙan da suke taka rawar gani kuma suke muhimmancin ƙoƙari sosai a faɗin Najeriya. Kada ya kasance da mu a cikin wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan channel domin